radiyallahu anhu an ruwaito ga sayyidina Anas Allah ƙara yadda gare shi anna imra'atan kana fi aqaliha shay'un cewa wata baiwar Allah wacce tana da ɗan wani motsi a hankalinta. na'am Wata ana cewa ita ce wato sai da tana ummu zufara wacce ita ce mai wato me kuke cewa tsifa me yi wa sai da tana Khadija me yi mata tsifa a lokacin da take zaune da ma'aikin Allah to ita ce take zuwa ta mata tsifa to ba su karasa dai su sun ambaci da haka ba zan yi wannan gangancin ba an kuma istihadi ne kuka yi shi to gashi nan in kun canka lada daya lada biyu in kun kuskure lada daya sai suka yi mai mata tsiba mashaka suka ce mashaka mai mata tsifa mai taji mata kai ja'atu fa qalat inna li ilayka hajatan ta zo shugaba sallallahu alaihi wasallama tace ya rasulullahi ina son ganinka akwai wata bukata da nazo wajenka akanta قال اجلسي يا أمي فلان في أي طريق المدينة شئت أجلس إليك حتى أقضي حاجتك. saboda irin hikima ta shugaba sallallahu alaihi wasallama a'di kulli dhi haqqin haqqahu kamar da na faɗa a baya a maimakon ya zaunar da ita a nan to tana cikin hali na larura ta ɗan samu yar motsuwa a hankalin to da haka ta zauna a majalisin tare da sauran sahabban ba abu ne wanda zai zama su so shi ba raguwar kada ya zama su ɗin ya yi abin da zai so ransu sai ya kula da haƙƙin kowa ya kula da kuma wato mutunta kowa su ya tsare nasu wato janibin ita ma ya tsare nata janibin sai ya ce mata to ki je ki zaɓi duk inda kike so a hanyoyin Madina ki zauna ki jira ni ina zuwa zan zo na saurare ki saboda abin da shi zai iya jura daga gare ta ba kowa zai iya jura ba haka ya zaɓi su gana daga shi sai ita kada a samu wani wanda zai ce ta yi masa wani abu ba daidai ba ta faɗi wani abu wanda ya tada hankalin wani ko wani abu mai kama da haka shi zai iya jure kayansa قال فجلس النبي صلى الله عليه وسلم إليها حتى فرغت من حاجتها. ta je kuwa ta zaɓi inda take zo din ta zauna ma'aikin Allah kuma ya cika mata alƙawari ya je ya zauna a inda ta zauna din ya saurari duk irin bukace-bukacenta kuma ya biya mata bukatun nata. وعن أنس رضي الله عنه an ruwaito ga sayyidina Anas Allah ƙara yadda gare shi minti goma sun cika. Wannan hadisi kamar yadda kuka ji fassararsa daga bakin shaƙiƙin Malam Abdul Jabbar Malam Musa Al-Kasiyuni shine sahihi ya fassara ingantacciya. Duk malaman da suka rubutu a tarihin musulunci suna kawo wannan hadisi a babi da yake nuni na tawali'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Al-Qadi Iyad a wannan littafi da Malam Sheikh Nasir Kabar ya fassara a wannan babi ya kai shi. Al-Imam Muslim shi ma a wannan babi na tawali'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai shi. Al-Imam Ibn Hibban a wannan babi ya kai shi a cikin sahihin littafinsa. Malam Abdul Jabbar yana cewa matar ta je wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ya bi ta ya biya mata bukata ta ɗa namiji da mace. Kana komawa cikin sahih na Ibn Hibban hadisi na Malam Abdul Jabbar za a bashi minti 10 sa na biyu ko? O minti 5. To, shi ne tun farko shimfiɗar da nai magana ta gaskiya a wannan tsari yadda aka tsara ba a biyo hanyar da zan ba da amsa ba. Tambaya za a yin takaice amma amsa tana buƙatar a je full stop. Kwamishina na addinai a muhadarar farko a zaman farko ka faɗi sharuɗan da za a yi zaman nan wanda yanzu an canja su gaba ɗaya. Na zo na tadda sabon tsari wanda ba shi aka tsara ba. Gaskiyar magana a bayan yanzu duk wata magana da za ta zama bayan an fitar da abin da aka yi yanzu kuma zo a tsara wani abu daban waje ga wannan. Gaskiya ba zan kuma amsa wata tambaya ba daga wannan. In dai zama na Allah ne abinda na faɗan nan ba amsa ake gudun akwai ko ba a san ajita ba
a tsara da su duk sun yi ranjin komai yanzu kawai a zauna da ni a ce minti 10 zan warware karatun awa 3 kuma a rana ɗaya ayi a gama wannan zama. A gaskiya ba adalci ko kaɗan a wannan zama. Hanya adalci a koma kasat ɗin da aka kai wa kotu, kasat ɗin da aka kai wa gwamna, kasat ɗin da aka ɓata ni da shi a gari, a tattauna sannan duk wata magana ta biyo. Fassarar mai ashafa ba ta shafi ni ba ta lazumta ta, da haka a komo ni in faɗi dalilai na, ni na magana ni ya kamata in faɗi dalilai na. Sau da haka ba zan koma amsa wata tambaya ba cikin abin da aka kai wa gwamna ya fito ya faɗa wa duniya ba, magana ta gaskiya. Sannan mai girma mataimakin kwamishinan 'yan sanda, kafin ka fita minti 1 da Allah, ina son in ce ma game da maganar da kai ta rikodin, idan ya zama dan ban san za ka wannan jawabi ba, shi yanzu na ɗabi minti 1 na yi. Idan ya zama ba a yadda a ɗauka ba, sai dai iya wannan kyamaru da mu san ko na suwaye ba, in an gama kuma ba mu san me zai fita ba, su kaɗai aka da su ɗauka, mu ba mu da haƙƙin mu ɗauka. To a gaskiya ba zan ci amana ba, na danna na ɗauka don an hana press na wasu shigo nan, duk da kyamaru nan ba ko ɗaitawa, kuma kyamara za a iya sa ta, za a iya hana ta, abin da aka dama shi zai fita. Don haka in an ci a zaman nan dole ba a yadda ya zama ina da rekod na zaman ba, to zan haƙura yanzu in goge abin da na ɗauka, kuma daga yanzu wannan hukuncin duk da ake ganin ya dace kawai aje, amma ba zan kuma amsa wata tambaya waje ga abin da aka kai kotu, aka kai wa gwamna, aka ɓata ni a gari, yanzu kuma a zo wata magana daban. An gama tsara ta anya a ranjin da ba yadda za ta warwar a minti 10, minti 30 ma ba zai yi ba, kuma a ce a haka alƙawu fil yammi maktufan wa qala lahu iyaka an tabtalla bil ma'i, ba zan iya ba. A ɗaure ka ɗaurin butan malam, a jefa ka barbali, a ce kakka jiki. Ya kamata a tawo kan maganganun da aka gamsu da su, aka kai wa gwamna, aka kai wa kotu, aka ɓatan suna da su, one by one. In mun gama a dawo gobe, a annabi bai wuce haka ba, mai wata muna yi ga altafai nan da na to da su, duk abin da na to da shi akwai anan, duk abin nan 9 na fitar da su. In su ne ake son nuna, a tambaye ni ina yake nuna, saboda an fitar min da wannan, na sani na tsara, kuma nuna kawai guri zan yi, babu tinjan baki ko su ja, in an yamince ni na ja. Fassar da suke cewa ba daidai ba su yi, malaman da suke cewa ta wasu baya, din na shirya wannan kan maganganun da aka fitar, aka kai wa gwamna, aka kai wa sarki, aka kai kotu, aka sa a talabijin, aka tunzura jama'ar gari, su kadai za a fara tauna, sannan a tauna wata. In ba haka ba zan kuma amsa wata tambaya ba, dan ba adalci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zan a maida abin magana zuwa gare su, amma in sun yi wannan minti 5 din saboda waɗannan maganganu da Malam Jabbar ya yi, idan mai girma kwamishina yana da wata magana da zai ko ni tsokaci, za a ba shi dama ya yi. Amma abin da shike akwai shine ainihi abin da ike a fahimce ga kowa shine maganganu da malamai da sauran al'ummar musulmi suka ɗauka na ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Malam Jabbar yake yi, shine aka zo za a tattauna a kansu. Ba su taƙaita a kan kawai abin da aka kai wa gwamna ba, cewa aka yi duk maganganun da ike yi na ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai cewa ake iya abin da aka gabatar mai girma gwamna ba. So don haka ni ina ganin waɗannan abubuwa ya kamata kada mu tsaya muna ta abin nan kauce-kauce, ya kamata mu fuskanci wannan tambaya ce wacce take straight forward, kai tsaye ga yadda nassin hadisi yake Malam Jabbar, ko ba haka ba, ga yadda ka fassara. A ina yaya za a yi a fahimci wannan fassara taka cewa sahihiyar fassara ce, kuma wannan fassara taka ta kai ga cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma malamai masana ga yanda suka fassara don kiyaye mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai kai tsaye ni na ganin wato misali babu wani abu a cikin wannan fa. Assalamu alaikum. Ɗazu a jawabaina kamar yadda ake ganin waɗannan tambayoyi su ne waɗanda muka yi masa, da kansa ya faɗa cewa ta zo ta ne wa annabi kwakwasa, kowa ya ji, ta ce tana sha'awar annabi, kowa ya ji,
annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ta je ta jira shi kuma ya bi ta inda ta ya biya mata bukata ta ɗa namiji da mace kuma ya faɗi nambobi a cikin muslim ya faɗi nambobi a bukhari an ce ya buɗo kuma bai buɗo ba an ce ya nuna wajen kuma bai nuna wajen ba ni kuma ga abin da nake faɗa cewa wannan matar annabi sallallahu alaihi wasallama tattaunawa suka yi gashi wannan hadisi a cikin sahih ibn hibban kowa ya dauka suna nan da yawa imam ahmad ya rawaito ibn hibban ya fitar da littafai sun fi 10 ga sa a ƙasa amma zan dauki guda daya namba na 4527 cikin sahih ibn hibban gashi fa khala ma'aha rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yunajiha annabi sallallahu alaihi wasallama yake banta da ita yana tattaunawa da ita hatta qadat hajataha minan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam hatta gama gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam bukatunta sannan kuma tashi ta tafi sannan wayoyin da suka zo kai tsaye sun faɗi ma annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin sahabbansa ne kuma yace ta je ta jira shi kuma ta je ta zauna din amma gashi duniya ta shaida cewa malam Jabbar bai iya nuna abubuwan da ya ambata ba wanda suke batanci ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam abu na biyu yana ta nanata cewa waɗannan sautukan ba su ne waɗanda aka tattara ba a mintuna na zan ba shi amsa wannan sautin duk duniya ta shaida kan cewa shi ne sautukan da aka tattara su guda 9 aka je aka kai wa mai girma gwamna aka kai wajen jami'an tsaro duk duniya kuma za ta shaida akan haka ko da bayan wannan tattaunawar babu wani abu guda ɗaya da muka fita daga shi cikin waɗannan abubuwa guda 9 dukkaninsu suna ciki kuma a kansu muka zo mu tattauna a kansu muka zo mu tabbatar da duniya da al'umma kan cewa babu abu guda ɗaya da malam Jabbari ya faɗa cikinsu wanda ya tabbata duk zantukansa ne shi ya ƙage su shi ya faɗe su shi ya fassara shi haka dukkanin fassarar da isa ɓanin fassarar da malamai suka yi kai hasali ma wasu abubuwan da yake faɗa babu su a cikin ruwayoyin yanzu gashi yana zaune ya ce Bukhari da Muslim su rawaito wannan hadisi na Anas dan Malik cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta je ta jira shi kuma annabi ya bi ta yanzu a littafin da ya zo da shi ya buɗe Bukhari ya nuna wannan hadisin kaf cikin Bukhari babu wannan hadisin Muslim ne ya rawaito shi hadisin da Bukhari ya rawaito hadisi ne wanda yake na namba 5120 shine Anas dan Malik yake ba da labari kan wata mata ta zo ta ci da annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta Anas ta faɗi wannan maganganun ta faɗa amma wancan hadisin babu shi a cikin Bukhari kamar yadda ka faɗa sannan Malam Abdul Jabbar waɗannan abubuwan kai kake faɗa kake nanatawa al'umma kan cewa a shirye kake kowane ne ya zo ya same ka ko daga bacci ka tashi a shirye kake akan abubuwan da kake faɗa za ka ba da amsa a kai amma ga karatuttukanka ne zantukanka ne maganganunka ne an danna kuma ka ce ba haka ba an kunna ka ce ba za ka ba da amsa ba wannan ina ga kuskure ne dukkanin al'umma da ɗalibanka da dukkanin waɗanda suke sauraron mu so suke su ji gaskiya so suke su fahimci gaskiya idan waɗannan abubuwa ba haka bane ba ɗayan biyu ne ko dai ka tuba ka koma zuwa ga hanya madaidaiciya ko kuma me abin da ka faɗa da bakinka yanzu aka danna ka cewa da ba waɗannan maganganun da yanzu kana kurkuku a don haka ina amfani da mintuna na cewa me ya zaɓi ɗaya daga ciki ni a mintuna na shi ya faɗa da bakinsa ba hukunci yake masa ba waɗannan abubuwa tun da babu su kai ka faɗa da bakinka ya kamata hukuma ta ɗauki mataki a kai tun da gashi an zo an baka mintuna 10 an ƙara ma minti 5 amma ka kasa nunawa kaga wanda yake tabbatar da cewa zantukanka ne kai ka kirkire su kai ka kage su babu su a cikin wannan littafin namu domin ga littafanka a zaune a zube duk ga su nan ka zo da su amma ka kasa buɗe koda guda ɗaya a ciki balle ka nuna mana inda waɗannan miyagun zantuka suka zo balle kuma aka jingina su zuwa ga haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum mun zo ƙarshen wannan gaba kuma kamar yadda na faɗa kafin mu je gaba ta gaba domin an ba malam Abdul-Jabbar minti 5 ɗinsa ya cinye muka mai da abin magana zuwa wajen malam Kabiru shi ma ya cinye mintunansa 5 kuma dukkaninmu mun ji irin jawaban da kowannensu ya gabatar kamar yadda na faɗa saboda waɗansu maganganu da malam Abdul-Jabbar ya yi za mu watakila mai girma kwamishina yana da wani tsokaci in kuma babu sai mu ci gaba
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda muka faɗa, malamai ne suka kawo ƙorafi. Ƙorafin nan a kaset suka kawo shi muka miƙa mai girma gwamna, aka tara su aka yi zama da gwamna. Gwamna ya ce ba zai karɓi ƙorafi da baki ba, suka koma suka je suka tattaro suka rubuto suka kawo. To dan a kwashe haso ga mutane, a daina an yi ba a yi ba, kamata yi musa abin da suka kawo gwamnan nan kowa da kowa ji, don saboda a nan kowa zai ji da adalci ko babu abin nan da suke gabatarwa an sa shi ko ba a sa su ba. Za mu dawo ga shi abin nan, ina kalmar da kuka gabatarwa da mai girma gwamna, sa su gaba ɗaya mu ji don al'umma su ji abin nan da kuka faɗa yana ciki, sannan kuma wanda za ku faɗa nan gaba yana ciki. In babu, ba shakka don a yi masa adalci za a saurare shi. Ina neman alfarmar kwamishina ya ba da wanda aka ba wa gwamnati, kare zama mu muka zo da shi. In kuma akwai wanda ai ba okay to gaba ɗaya za a yi play ɗinsa daga farko zuwa ƙarshe, to zan kunna shi yanzu. Aniya da ɗariƙar Kadiriya da Izala da sauran ƙungiyoyin addinin Musulunci da ke jihar Kano muna gabatar da kokenmu ga gwamnatin jihar Kano da masarautunmu, mai martaba sarkin Kano da mai martaba sarkin Bichi da mai martaba sarkin Rano da mai martaba sarkin Gaya da mai martaba sarkin Karaye da jami'an tsaro waɗanda suka hada da 'yan sanda, jami'an tsaro na farin kaya DSS da sojoji da civil defense da duka masu ruwa da tsaki akan harkar tsaro muke gabatar da wannan koke zuwa gare ku game da jawabai da Abdul-Jabbar Sheikh Nasir Kabara yake gabatarwa a wajen karatuttukansa waɗanda suke kumshi da cin zarafi da cin mutunci da suka ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa da sunan karatu, wanda ci gaba da gabatar da waɗannan karatuttuka da jawabai waɗanda ake murguɗan karatu hanya ce ta haifar da rashin zaman lafiya a jihar Kano, kuma hanya ce wacce za ta koyar da ɗimbin matasa waɗansu sabbin ra'ayoyi da sabbin aƙidu wanda za su iya zama fitina nan gaba. Bisa haka muke kira ga gwamnati da ta saurari waɗannan jawabai cikin nutsuwa da idan basira domin ta fahimce su kuma ta lalubo hanya mafi inganci wanda za a maganta waɗannan matsaloli tun kafin afkuwar fitina. Ice tun yana daga ɗanye ake tankwasa shi, wanda idan fitina ta faru a jihar Kano to babu shakka za ta yi naso ne zuwa jihohin arewa har zuwa ƙasa gabaki ɗaya. Saboda haka muna ƙara kira ga gwamnati da ta saurara ta kuma ji domin ɗaukar matakin da ya dace domin wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha mai albarka. Farko za mu fara gabatar muku daga cikin irin karatuttuka da jawabai waɗanda muka ambace su na cin mutunci da cin zarafi ga manzo sallallahu alaihi wasallama. Ga na farko inda ya amfani da miyagun lafiza ya jingina ga janibin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Mu'amala ta rashin yabo tsakanin ma'aiki da iyali, mu'amala ta banza haka da sauta ta tsakanin ma'aiki yadda ke rayuwa kamar babu a cikin iyalinsa. Ba ya da tsarin hatta kwanciya kamar yadda busu yake a garki haka ma'aiki. Ba ya da tsarin hakkin cewa bai da hakkin adalci, bai da kula da amana su, ya tare a jikin wata yana ta wata ta tura wata tashar yana taya ta yana an mai shi wani arni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ji abin da ya faɗa kan maki sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kiyaye imanin. Abu na gaba ku ji yanda ya ba da labari na kadiyar sayyidina Umar da maki sallallahu alaihi wasallam. A ina ya samo ina lafazga inda ya jingina maki
ta dan ya kwanta da mijinta mun shiga da shi tsararar gwiwa tana gugan cinyarsa ya yi kaza ya ɗauki wannan abun su ku addinin ku haka yake wannan rawa sahibul asali tsari kai mafi inganci na biyu ma shi ya roto 365 da 428 kitabun nikahi babu fadilati da kitaki a matan mutum mai tazawwaju ya tazawwaju ba ya a cikin wannan bayan muslim ya roto annabi tisaban da biyu safiya kanar tisaban duk daraja ta dole yin annabi yau daraja ta daya saboda asarra hatta hadihi zaliyar jami'a inda maka ta asar lisan sabi inda shi musulman wannan lambobin kun ba za ku ga da cewa jami'a ta ce kuyan da kyakkyawa haka ya fara hadisi wannan kyakkyawar kuyan ga a rabon wani tabbato aka musulmi kyau وقعت في سالكية كانوا أما لكي لا يجب أن يقبل أبدا يا بسفة الرسل يباشر كل الجيب أكل أبدا يباشر يباشر ثم أجبر على الزواج منه لتأخذ يسا فكما يمتع أولا دولة تجيب أولا دولة تنسى تنسى تنجيب تنسى جاء سنجيب كما مات كاريك كاريك على إتخاص سكتمنتا abu na gaba daga cikin karatuttukan da yake gudanarwa na bata shine kalmar biyan bukata ga mace a biya mata bukatar ta lafazi ne mummuna alfasha ce wanda ya jingina wa ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama ku biyo mu ku ji wata mace ta zo mun ga Allah ta aradan alaihi masabun alaihi ta zo ta masabun kasa shi ne fitar da kai ku ya zo kan kasa ya zo da ina da ka
kalmomi na kaskanci, kalmomi na walakanci, kalmomi na razani. Faɗi da bakinka abin da ka faɗa a dabbar. Kuma irin abin da ana sayi wa ma'aiki a uku, kun ga irin cin da ke ta alfarma da kaskanta mutuncin ma'aiki. Har da su magana wa annabi da can, wa zai kora mu sun ba shi aljanna, wa zai kora mu cikin mutunci. Wani ya kuya kuma bayan mijin ba sai na dake shi kuma na mai da kanka sai ya kuya sai ya harba sai ya kai da inda ta sauka shi kuwa ya wata kanka irin yana ake kana ya ina nuna tsanin wasu lokaci haka yi dinga saurata mai sai ka shirar da wasu mutane sai da aka kankashe da shi da mutanen makka da suka shiga aka kankashe mutanen madina wai kuma sun sannan cin kai a gaskiya ba mu kyauta musu ba wanda kuma cewa ya je cewa dinga su ko ta yankan ba ba can aka kashe su sai da aka gama kashe su sai cin kai ba mu kyauta musu ba yana buhari da musulmi wannan yana buhari da musulmi kan ma'aikin Allah ana suke su kuwa irin wannan nasa wanda na matsa gaba na ce muku ga kuma wata ruwa da suka kawo aka sun wannan daga kun wanda suka ce to yanzu kun ga wannan na ga muku abokinsa ne ga shi ba kuma za ku ci kwamo da kwamo shi ma kuma mutunci kuma irin wannan kokarin mai da annabi langwai mata maza sun kututu shi ma za mu zo a ƙarshe. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kutuba ka ce a cikin littafin me yake, ka ce a cikin Buhari yake, a ina ka samu shi? Karatu ne kirkirarre na dambara domin hallakar da matasa. Allah ka tsare imaninmu da mutuncinmu, Allah ka samu gama da duniya lafiya. Abu na gaba wanda wato za ka yi mamaki a ce da nake son da fito muku da shi hanya ta tabbatar da duk mai son ya ga gaskiya a fili ya koma maraju waye koya wa Anas wannan ƙarairayi Mughira bin Shu'ba ku koma darasi na 84 Jawful Fara kuna ga a wannan darasi ne muku karatu na fito muku da wani hadisi kazari da Anas yake cewa manzo Allah alaihi salatu wasallam yana aiken uwarsa ta je gano masa al'auran mata ila fasu da hadisi na 13,424 cikin musnad ba gwamnati ta ga ya dace a ɗauko shi aka ɗauko shi kuma an ce shi yake da ragama gaba ɗaya dole ne mu saurare shi abin da ya dama haka za a sha kamar a kotu ne nan ina magana ne ba ni da hurumin yin wannan magana amma dai tun da gwamnati ce ta haɗa abin nan muna son shi Malam Abdul Jabbar saboda kalmar da yake cewa babu adalci sai mu ji abin ya ta kira mu kuma mun zo mu yi masa adalci kamar yadda ya nema kuma wallahi mai girma gwamna ya nanata maganan nan cewa a bashi kariya kuma a bashi dama ya kare kansa don haka a ragowar jawabai da za a yi shi shugaban zama shi yake da iko bisa naɗin da gwamnati ta yi masa shi zai yanke hukunci kuma ya tafi bisa adalci don haka ba za mu dinga magana ba yanzu an ji muna fata shi Malam Abdul Jabbar ya ji malaman nan za su gabatar da abubuwa wanda suka gabatar mana a tattauna mu rufe a yi addu'a kamar yadda jami'an tsaro suka ce za a raka Malam Abdul Jabbar zuwa gida sifile kamar yadda gwamna ya ce shikenan kuma a ci gaba alhamdulillah mai girma shugaban taro mun dawo gare ka. To jama'a assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna godiya ga mai girma shugaban harkokin addinin musulunci da ya mai da mu kan kaset dinnan cewa a sa aji saboda Malam Abdul Jabbar yana ta inkarin cewa abubuwan da aka gabatar na tambayoyi ba sa cikin abubuwan da aka gabatar ma gwamnati amma yanzu an sa kaset dinnan kowa ya ji cewa abubuwan da aka gabatar suna cikin koken da aka gabatar ma gwamnati kowa ya ji don haka wannan uzuri da Malam Jabbar yake gabatarwa cewa shi ba zai ba da amsa ba sai akan abubuwan da aka gabatar ma gwamnati wanda a kai aka bata masa suna to ni ina ganin yana kaucewa ba da amsoshin tambayoyin da aka bashi ne. Abu na biyu ba dole ne abin bukata shine tambayoyin da ake bijirar masa suna cikin wayannan abubuwa aka gabatar da gwamnati ko ba sa ciki yanzu mun ji suna ciki ba dole ne wai sai an biye su a jerin yadda suke a kasar din ba
almuhim shine suna ciki ko ba sa ciki, kuma an tabbatar suna ciki. Da haka mun wuce wurin za mu yi gaba. Waɗancan abubuwa guda biyu da Abdul-Jabbar ya yi ta magana cewa shi kaza bai ba da amsa a kansu ba, za mu ci gaba. Kuma a matsayina na shugaba an bani dama zan iya yin tsokaci. Idan na yi tsokaci, in tsokaci na ba akan ilimi ba ne, za a iya ganewa kuma za a iya nema yin tsokaci akan abin da na faɗa. Wannan hadisi da aka karanta na ƙarshe da ya zo da kalmar haja, wadda Malam Jabbar ya fassara da cewa bukata ta ɗa namiji ga ya mace aka biya mata. Ni a ganina, a fahimtata, wannan kalma fassararta ba kawai tana haja, ba ta nufin wai bukata ta ɗa namiji ga mace. Bilhassali ma duk nassosi na musulunci, kalmar haja ta fi zuwa akan ma'anar bukatu na wato yau da kullun, na bukatar ko ma'isha ko wata bukata dai, amma ba ta sha'awa ba. In ana so a kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya fi cancanta shine a koma ga fassara wacce take salimiya, fassara mai tsafta, a jingina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana in ma kalmar tana daukar ma'ana biyu, ko ba haka ba, ai sai a koma kan kyakkyawar ma'ana a jingina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a koma kan mummunar ma'ana ba. Kuma nassosi sun zo da kalmar nan ta haja ba a matsayin bukata ta wato ainihin misali sha'awa ta ɗan adam ga ɗa namiji ga mace ba, musamman ma sun zo a kan siga ta biyan bukatu na yau da gobe, ba na sha'awa ba, biyan bukatu na yau da gobe a gabatar ga shugaba. Abligu hajata man la yastadi'u iblaga hajatihi, faman ablaga sultanan hajata man la yastadi'u iblaga hajatihi sabbata Allahu qadamaihi ala sirati yawm al-qiyamah. Me yasa ba za a koma kan wannan fassarar ba, sai a koma kan fassarar cewa sha'awa ce ta ɗa namiji ga ya mace? Nassi na Qur'ani da nassi na hadisi in suna maganan akan sha'awa sun fi kawo kalmar sha'awa ba kalmar haja ba. Innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa, ba hajatan min dunin nisa ba. Annabi ce wa fi but'i ahadukum sadaqa, yace ayati ahaduna shahawatahu ba hajatahu ba, ayati ahaduna shahwatahu, ko ba haka ba, wa yakunu lahu fiha ajrun. Me yasa ba za a koma kan fassara salimiya da ita ce za ta kubutar da mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Wannan ni ta tsokaci na kenan a matsayina na shugaban zama. Wallahu ta'ala alam.